zane so da ke fa na saba in ba bike wace ce zana je na ba da kai kadai ni zane so da kai fa na saba in ba kai wane ne zane je na ba masoyiya ta keɗe ce na sa zuciya komai kike mun kan gaura fa ba ni gajiya ki nake so har abada fa karki ta baya da ni da ke mun zama da ni da hanta soyayya da kai kadai ni zane so da kai fa na saba in ba kai wane ne zane je na ba rashin sani ai ya fadare dubu a soyayya riba ta so duk wanda ka so ya so ka ba ƙarya da kai kadai ne ni yau zane zaga alƙarya kadai da ke so kar kasa na ja baya ke kadai ni zane so da ke fa na saba in ba bike wace ce zana je na ba hubbi masoyiya ta kin yi daban cikin su yan mata na gajiya dan Allah ban guri da dan huta zafi nake ji a jiki da ke fifita da ke kadai ce zane so mu dinga soyayya da kai kadai na saba na wani wani tsafta ko unguwa in zan je za ka kai na a mota ka zo mu je lambun kauna mu je mu dan huta akwai farar so har kauna su dai bake warmu ke kadai ni zane so da ke fa na saba in ba bike wace ce zana je na ba hubbi masoyiya ta ban dama zuciyar ki ne shuka in ta fito da kaina zana je ni in dauka gaban ki zan yi rawa yan ganguna na in doka ke kadai ce zafi na samin ki san barka da kai kadai ni zane so da kai fa na saba in babu kai wane ne zane je na ba ana shiga ta fuskas da na yau cikin tsafta da kai kadai ne yau ta zana so ka kalle ta kana ta so har kauna yau akan ka zan furta kadai kadai ne ke so zo mu je mu dan huta ke kadai ni zane so da ke fa na saba in ba bike wace ce zana je na ba hubbi da kai kadai ni zane so da kai fa na saba in